To akalla mutane 517 ne ke kallon labaran asbahin a shafinmu na Facebook Premier Radio 200.7 FM cikinsu akwai AS Gama da Hussein Ali da Katsalle Yadi, Sira Bashir Sa'idu da kuma Bashir Sanata waɗanda duk suka tura da saƙon fatan alkhairi. To da haka muka zo ga ƙarshen labaran asbahin sai dai kafin mu yi sallama da ku ga tashin muhimman kanin labaran da kuka rigaya kuka ji. Tun a farkon shirin mun baku labarin yadda masana tsaro da al'ummar kasar nan suka fara tsokaci kan kalaman shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu na fara duba yiwuwar kafa rundunar 'yan sandan jihohi. A inda a can jihar Yobe kuka ji bayan kashe mutum ɗaya an kuma kone gidaje 146 a wani harin ɗaukar fansa da Fulani makiyaya suka kai wa manoma. Kun ji cewa hukumar ilimin bai ɗaya a jihar Kano ta kammala shirye-shiryen fara aiwatar da shirin BESDA a kashi na 4. Daga kasashen ƙetare mun baku labarin yadda ƙasar Venezuela ta dakatar da ayyukan hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta Majalisar Ɗinkin Duniya. Kun ji mu da rahoto na musamman kan yadda aka horas da kafafen yaɗa labarai don kaucewa gurfana gaban alƙali kan zargin ɓata suna ko kuma yaɗa labaran ƙarya. Madadin dukkan waɗanda suka tallafa labaran ya zo muku, Faisal Abdullahi Bila ya sada da ku, Shehu Usman Salihu ke fatan za ku sake haɗuwa da mu an jima da ƙarfe 7 a cikin shirin labaran safe.